الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد yanwa barkanmu da wannan lokaci barkanmu da wannan rana ta 10 ga watan Dhul-Hijja hijira ta 1443 wanda shine daidai da tara ko mu ce tara ga watan 7 Julai 2022. Allah ya nuna mana ranar Eidin babbar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ranar Eidi irin wannan yana yin wanka na sunna sannan ya sanya kaya mafiya kyawu. Daga cikin kayayyakinsa yana daga cikin sunna sanya fararen kaya ranar Idi, sannan kuma a fito ta hanyar da aka bi ba ta nan za a dawo ba, ana tafi ana kabarbari a je masallacin Idi a zauna har liman ya iso. Idan liman ya iso zai yi sallah raka'a biyu, raka'a farko kabbara 7, ta biyu kabbara 5. a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul a'la sabbih isma rabbikal a'la kenan da suratul ghashiya hal ataka hadithul ghashiya. Daga nan sai a liman ya tashi yayi huɗuba wa mutane, ya kira su zuwa ga ainihin takawa da bautar Allah shi kadai da kuma wasu abubuwa da suka shafi haɗin kan al'umma ko makamantansu. To saboda haka Allah maɗaukakin sarki muke roƙo a wannan rana mai albarka, kamar yadda jiya ranar Arafa musulman duniya sun haɗu a filin Arafa, an tsaya an yi addu'a. Muna fatan Allah ya karɓa mana addu'o'inmu baki ɗaya kuma ya sanya mu cikin yantattun bayinsa. Allah ka janye mana dukkanin wasu fitintunu, kama daga rashe-rashen lafiya da kuma tashe-tashen hankula da muke fama da su. Allah ƙasanmu Najeriya, Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai ya Allah. Zaɓe mai tahowa, Allah muna roƙonka ka zaɓa mana shugabanni waɗanda tasilarsu za ka kawo mana sauƙin tunu da muke cikinsu. Ɗauke-ɗauken mutane, tashin hankali nan da can, Allah ka ba mu mafita ya Allah. Yanzu za a yi sallar asuba, sannan mu jira liman ya zo. Idan rana ta hudu sai liman ya mana sallar Idi. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadunmu. Sannan na daga cikin sunna a ranar Idi ana so mutum ya kame bakinsa sai an dawo daga Idi. Kamar yadda muka sani a shari'a akwai layya da ake yi, sunna ce mu'akkada wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai halin da ma bai yi ta ba kar ya zo masallacinmu. To saboda haka a dage a yi ƙoƙari a yi layya. Allah maɗaukakin sarki zai baka lada. In kuma baka da hali, ba a ce ka ciyo bashi ba, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya yassare mana kuma ya ba mu ikon bauta masa ta hanyar da ainihin yake so ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Allah madaukakin sarki muke roko dukkanin albarkatu da suke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da su. Allah madaukakin sarki ya tunkuɗe mana dukkanin wani binki. Allah madaukakin sarki muke roko
ƙasan nan Allah ya kare ta Saudiya, Allah maɗaukakin sarki ya ainihin ɗora su akan ainihin abin da yake na daidai kuma salaha ne ga al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kawunan musulmai a ko'ina, ƙasashe da ake yin cin zalin musulmai, 'yan uwanmu na ƙasar Indiya, 'yan uwanmu na ƙasashe da dama, China da irin su Burma ɗinnan, Syria, faɗace-faɗace da ake yi da tsangwama ga musulmai. Allah maɗaukakin sarki ya kai musu ɗauki. Allah ya ƙwato mana masallacin Aqsa, Masjidul Qudus. Allah maɗaukakin sarki ya ƙwato shi da hannun musulmai ya Allah. Allah muna roƙonka, Allah ba za mu gushe ba ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da kuma siffofinka maɗaukaka ya Allah, ka biya mana dukkanin buƙatunmu. Marasa lafiyanmu na gida da asibiti ya Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ya inganta mana ita. Allah maɗaukakin sarki maji roƙon bayansa ne. Allah kai ka ce kana da sunaye kuma ka ce a roƙe ka da su ya Allah, muna roƙonka ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana sha'nana kullana wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ويفا yanzu ma tun asuba kenan yan uwa, wato nan da an jima kenan ma gaba ɗaya za a rufe haram ɗin ne. Ga yanda harami ya cika makil, kuma an jima zai ƙara cika. Akwai waɗanda ba su fito an yi asuban nan da su ba, to an jima suna nan tahowa sai dai su sallah a waccan sahar. Ga fili can ƙatoto wanda nan ne aka tanaje shi idan harami ya cika za a je can za a yi sallah. Bari mu samu, har yanzu ana shiga haram amma na ga kamar alamu sai dai sama ake hawa. Ga kofa can da za ka hau tsani ta kai ka cikin haram. To bari mu ma mu je mu hau saman bene din, duba da idan mutum ya zauna a ƙasan ta iya yiwuwa hayaniyan mutane wani a masa hankali. Allah ya ba mu dacewa. Bari mu tsaya daga nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.